أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuke ganin mu a nan, muna masallacin Kufa ne mai girma, masallacin da wato anshin Amirul Mu'minin alaihi salam ya kafa kuma ya yi sallah a ciki. To wannan dai shine masallacin Kufa wanda yake kusa da shi akwai wato ainihin kaburruka da ake ziyarta. Daga ciki muna so mu kawo wato suwa masu wannan kabarruka din da ake ziyarta. Daga ciki akwai kabarin Muslim bin Aqil, kamar da kuke ganin shi a bayana nan, wanda Muslim bin Aqil din nan kamar da muka sani dan uwa ne ga Imam Hussein alaihi salam. Me tarihin sa, sannan kuma menene sababin wato an shin binne shi a nan Kufa, alhalin asalin suna ina ne, suna birnin Madina ne. Abin da ya faru shine lokacin da mutanen Kufa suka tuttura Imam Hussein alaihi salam risala akan cewar ya zo shi gare su, ya taimake su, ya fidda su daga cikin wato an shin mai duhun jahilci da kunci da waye da sauransu, ya zo shi su sallama masa domin ya tabbatar musu da irin adalcin babansa Amirul Mu'minin kenan. So da anan Amirul Mu'minin wato ashin ya zauna, sai ya zamto ce Imam Hussein alaihi salam ya anshi wannan kira nasu, amma kuma sai ya ce zai turo musu wani daga cikin sahabbansa saboda ya ga irin taslim din da za su yi zuwa gare shi. Idan har wannan bawan Allah da ya tura wato anshin ya ga masa da sako mai kyau akan cewa mutanen lalle suna tare da kai a dan manzon Allah, to shi ma Imam Hussein zai tattara nasa ya zo shi ya zauna a Kufa saboda ya ba su ilimin da suka bukata da shirye da suka bukata da sauransu. Saboda haka Imam Hussein alaihi salam sai ya tura musu dan uwansa, dan amminsa wato Muslim bin Aqil, ya ce musu gashi nan wannan jini na ne, na turo shi zuwa gare ku saboda mu ga wato irin taslim da za su yi kenan ko. sai ya zamto ya tura Muslim bin Aqil alaihi salam. Muslim bin Aqil da ya zo shi garin Kufa ya zauna, sai ya zamto ya ga mutane suna ta robi zuwa gare shi, suna ta kokarin suka ta masa mubaya, ya kuma anshi mubaya a lokacin nan, saboda da Muslim bin Aqil ya so a ce sai Imam Hussein ya zo hime zai anshi mubaya, amma kuma sai anshi mubaya saboda ya zamto ya hayya wa Imam Hussein alaihi salam gurai kafin Imam Hussein alaihi salam ya zo shi. Sai zama ce Imam alaihi salam ya zo shi, wato sai zama Imam Hussein alaihi salam ne ya saurari sako da risalar da zai zo shi daga Muslim bin Aqil. Sai zama cewa risala ta zo ta sako mai kyau akan cewa lallai mutanen Kufa suna tare da kai ya dan Abdullah, ya dan manzon Allah. Imam Hussein alaihi salam da ya ji wannan sako da gurin mawfiqi kuma da jininsa, Muslim bin Aqil kuma wanda yake shine safin din da ya aika din ya je shi ya gano masa ahwal mutanen Kufa, sai zamto cewa Imam Hussein ya tattara nasa ya kama hanya zuwa garin Kufa. Kafin ya Imam Hussein alaihi salam ya iso, abin da ya faru daga inqilabi, daga hukuma azzalima, na daga tsorata mutanen Kufa da kuma targibin su da kuɗi da sauransu dai. Sai zamto cewa mutanen Kufa suka juya bayan da yake ba, suka dinga sulalewa daga Muslim bin Aqil ɗaya bayan ɗaya, har ma suka yaƙe shi, har ma suka kashe shi. Ya zama cewa nan ne shi na kabarinsa. Ya zama Imam Hussein alaihi salam labarin kisan Muslim bin Aqil ya zama masa yana kan hanyar zuwa Kufa. Wato an shi sai zamto cewa a hanya shi ma Imam Hussein aka tsare shi a garin da ake masa Karbala. Abin da ya faru, kissa da ta faru wanda yake ba shine muhallin shaɗin ba. Abin da muke so shine mu sanar da ku wane ne Muslim bin Aqil, kuma nan ne kabarinsa da ake zata gashi nan, wanda yake mutanen Kufa masu kan zo su zarce shi don su tuna da Abi Abdullah Imam Hussein alaihi salam. Wato mutum in ya ga dama yakan je Karbala ko kuma ka zo Kufa, dukkan inda ka zo ka zaka tuna da wannan waƙi'a mu'lima da ta faru na waƙi'atu Karbala, wanda yake wato sabbi ne wanda yake musababin su shine inhirafin da mutane suka samu a wancan lokacin. Saboda inda ce sun tsaya kan milla da tafarki da annabi bai daura su, da wani abin da ya faru bai faru ba. Insha Allah ta'ala wannan shine a takaice. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu ala alihi at-tayyibin at-tahirin.